wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe. Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin. Idan ka zo ne daga website ɗin Arewa Nishaɗi ko kuma application ɗin Arewa Nishaɗi. Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai Indiyan Hausa wanda mutum ba zai same su a YouTube ba kamar yadda kuke gani. So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group ɗin zai biya kuɗi ne nan duk wata za a sa lambar shi a cikin group ɗin da zai ringa samun su a cikin sauki ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyan neman su ba. So za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group ɗin zai yi mana magana akan lambar wayar mu kamar haka +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya, kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauƙi ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indiyan Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauƙi. Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Nigeria ko Algeria ko Cote d'Ivoire duk ƙasar da kake a faɗin duniya ko Saudiya, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya sannan da farashin kuɗin. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ga koyarwa kan yadda za ka kalli fina-finai fassarar Hausa wanda ake sa musu password a cikin wannan tasha ta Arewa Nishaɗi BIP. Da farko za ka shiga zuwa ɓangaren description na bidiyon da kake kallo inda bayanan bidiyon suke. Za ka danna sunan fim ɗin, bayan ka danna sunan fim ɗin da kake so ka kalla, za ka ga ya buɗo ma inda bayanan fim ɗin yake. Ka gani? So a nan za ka ga inda aka sa adireshin kallo a farko. So wannan adireshin kallon idan kana so ka kalli fim ɗin shi za ka danna. Amma kafin ka danna za ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da kake so ka kalla, za ka ga an rubuta password ɗin fim ɗin. Kaga kamar wannan fim ɗin ga password ɗin shi nan 1232 an rubuta shi a cikin minti ɗayan farko. So za ka iya haddace wannan password ɗin ko kuma ka rubuta shi a wani wajen. Bayan ka rubuta shi a wani wajen sai ka dawo sai ka danna wannan adireshin kallon. Saboda in ka danna adireshin kallon za su tambaye ka su ce ka rubuta password ɗin da yake farkon bidiyon. Ka gani? So sai ka danna adireshin kallon. Bayan ka danna adireshin kallo kaga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce ka rubuta password ɗin fim ɗin. So password ɗin wannan fim ɗin da muka gani a farkon fim ɗin shine 1232. So duk wani fim akwai password ɗin shi, sai ka kalli minti ɗayan farko za ka kalli password ɗin. So password ɗin kallon wannan fim ɗin da muka gani shine 1232. So duk fim ɗin da ka ɗauko password ɗin shi ka rubuta sai ka danna enter. Bayan ka rubuta password ɗin ka danna enter za ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda za ka kalle shi, za ka ga hoto ne a farko, a ƙasan hoton za ka ga sunan fim ɗin. So sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin kaga ya buɗo ma inda za ka kalle shi sai ka danna alamar play. Ka gani sai ka danna sau biyu. So ka gani bayan ka danna ka gani ya buɗo ma inda za ka fara kallon sa ba tare da ka samu matsala ba. Kasuwanci ne. So idan kuma so kake ka sauke shi akan wayanka, a can sama za ka ga alamar akwati. Ka ganta nan, ita za ka danna. Bayan ka danna ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce download anyway. Ka gani? Sai ka danna wannan alamar download anyway. Bayan ka danna download anyway ka ga ya fara sauka akan wayanka a cikin sauƙi. Ka gani? Sai ka jira har sai ya gama sauka, in ya so za ka iya kallon sa ba tare da matsala ba. Yawancin waɗannan fina-finan da ake sawa a cikin wannan tasha ba za ka taɓa samun su a YouTube ba. Saboda ko da a ce an sa su akan YouTube ɗin ana goge su ne, sakamakon ba a yadda a kalle su akan YouTube ɗin ba. So amma idan ka bi wannan koyarwar da na yi dalla-dalla za ka kalle su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
wato ainihin ku subrubide mana subscribe. Wato ainihin ku subrubide mana subscribe. Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin. Idan ka zo ne daga website ɗin Arewa Nishaɗi ko kuma application ɗin Arewa Nishaɗi. Wannan shine makullin sirri password na kallon wannan fim ɗin. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ga koyarwa kan yadda zaka kalli fina-finai fassarar Hausa wanda ake sa musu password a cikin wannan tasha ta Arewa Nishaɗi BIP. Da farko zaka shiga zuwa ɓangaren description na bidiyon da kake kallo inda bayanan bidiyon suke. Zaka danna sunan fim ɗin, bayan ka danna sunan fim ɗin da kake so ka kalla, zaka ga ya buɗo ma inda bayanan fim ɗin yake. Ka gani? So a nan za ka ga inda aka sa adireshin kallo a farko. So wannan adireshin kallon idan kana so ka kalli fim ɗin shi za ka danna. Amma kafin ka danna za ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da kake so ka kalla, za ka ga an rubuta password ɗin fim ɗin. Kaga kamar wannan fim ɗin ga password ɗin shi nan 1232 an rubuta shi a cikin minti ɗayan farko. So za ka iya haddace wannan password ɗin ko kuma ka rubuta shi a wani wajen. Bayan ka rubuta shi a wani wajen sai ka dawo sai ka danna wannan adireshin kallon, saboda in ka danna adireshin kallon za su tambaye ka su ce ka rubuta password ɗin da yake farkon bidiyon. Ka gani? So sai ka danna adireshin kallon. Bayan ka danna adireshin kallo kaga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce ka rubuta password ɗin fim ɗin. So password ɗin wannan fim ɗin da muka gani a farkon fim ɗin shine 1232. So duk wani fim akwai password ɗin shi, sai ka kalli minti ɗayan farko za ka kalli password ɗin. So password ɗin kallon wannan fim ɗin da muka gani shine 1232. So duk fim ɗin da ka ɗauko password ɗin shi ka rubuta sai ka danna enter. Bayan ka rubuta password ɗin ka danna enter za ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda za ka kalle shi, za ka ga hoto ne a farko, a ƙasan hoton za ka ga sunan fim ɗin. So sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin kaga ya buɗo ma inda za ka kalle shi sai ka danna alamar play. Ka gani sai ka danna sau biyu. So ka gani bayan ka danna ka gani ya buɗo ma inda za ka fara kallon sa ba tare da ka samu matsala ba. Kasuwanci ne. So idan kuma so kake ka sauke shi akan wayanka, a can sama za ka ga alamar akwati. Ka ganta nan, ita za ka danna. Bayan ka danna ka ga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce download anyway. Ka gani? Sai ka danna wannan alamar download anyway. Bayan ka danna download anyway ka ga ya fara sauka akan wayanka a cikin sauki. Ka gani? Sai ka jira har sai ya gama sauka, in ya so za ka iya kallon sa ba tare da matsala ba. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai Indiyan Hausa wanda mutum ba zai same su a YouTube ba kamar yadda kuke gani.
So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group din zai biya kuɗi ne nan, duk wata za a sa lambar shi a cikin group din da zai ringa samun su a cikin sauki ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyan neman su ba. So za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group din zai yi mana magana akan lambar wayar mu kamar haka +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya, kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauƙi ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indian Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauƙi. Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Nigeria ko Algeria ko Cote d'Ivoire, duk ƙasar da kake a faɗin duniya, ko Saudiya, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya sannan da farashin kuɗin. Yawancin waɗannan fina-finan da ake sawa a cikin wannan tasha ba za ka taɓa samun su a YouTube ba, saboda ko da a ce an sa su akan YouTube ɗin ana goge su ne sakamakon ba a yadda a kalle su akan YouTube ɗin ba. So amma idan ka bi wannan koyarwar da na yi dalla-dalla za ka kalle su a cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Wato ainihin ku subscribe